Mai sauraro, karka ga na sa kaki, ba sojan gona nake ba, sojan baka ne sunana, magana kuma zan yi kan tsaron ƙasa da zaman lafiya. Wato, idan ma ana cewa karambani ne, naji na yi ɗin, gwamnatin ina numfashi. Na yi wanda nake iyawa ba sai bayan ƙasa ta rufe idanuwa na a ƙidaya ni cikin sunayen 'yan arewan da matsalar tsaro ta kwantar ba. Idan ƙarfin hali zai sa ɓarawo ya yi sallama, to fa ban ga dalilin da zai hana mai kaya kashe kul ka shigo mun ba. Ku turo wakilan da kuka ga ya kamata ko ku magana da Maniyo a gyara sai mu juya ma Kano. Kano dai ita ta rike mana su Aminu ko to ni na dau maka alƙawari da in Allah ya yarda kin damina ga in dai Kano ita ce makasudin rigimar ga to na rinke da girman Muhammadu manzon Allah sai ta gaya mu aya zakin ta na tabbatar masa ya tabbatar da yanzu banda abin ka ni da nake kiran ka akan ka daina kashe kashe. Ai ba Kano ko ina ma ne ai ni yanzu ba zan goya maka bayan akan ka je ka kashe wani ba. Ai in baka manta ba na taba faɗa maka rayuwar su Aminu in rayuwar mutum ɗaya matsayin rayuwar mutum 1000 take da ko. To yanzu a yanzu ka kashe mutum 1000 din daga lokacin da aka kama su zuwa yanzu aka kashe mutum 1000. Na rinke da girma Allah daga su aka kashe su Aminu in na kashe mutane ni dai waɗanda na san na kashe in ma na kashe din ni a kiyasi na ban yi 100 ba to 100 kan Allah na tuba ko da rana ba na kashe 100 ba. To kai yanzu waɗannan mutum 100 da ka kashe ya zaka je ka ga ubangijinka? Ya ka san ko in ba lahiyar da na kara ba in nayi wani abu shegen Allah ne ba ni ne na kashe su ba Allah ya kashe su. Ya zubi. A'a. Na lillahi. Wallahi Allah na rinke da girman Allah ya kashe su ko jiya ai waɗanda mun ka kashe sun wallahi sun matallahi inda za a diba gawakin nan sama da mutum 50 sai an samu na tabbata har da me riba ka menene ba ta kashe ba za su sa ba za su hana ba wayannan mutanen amma a kan su ake gwadara ba a kan su bane kai ne kake ganin haka ni ba a kan su bane ni ma hanan gwamnati nake ba mu gudunmawa a hakan ma gudunmawa me kake ba gwamnati gudunmawa kashe talakawa mana to gwamnati ita da talakawanta ne kuma sai ka ce kai gudunmawa kake bata a to tattahi ta kama waɗanda ba su ji ba su gani ba watakila ma ba su son ganin mu ba su son abun da muke so mu ta duniya ga sunan cinannu Allah ma ya ƙara ɗora ma shiyan awaki kaddara ma a ta kwashe su inda har abun gaskiya ne an zo a tattauye musu gidaje da garuruwa wanga mu ma wallahi sun matallahi mu muhimma gwamnati. Farawan daji ne fa wannan sunansa Kacallama ha shi yake alwashi cewar gasunan tafa zuwa Kano cikin wata tattaunawa da ya yi ake kuma zagayawa da ita a yanar gizo har ta zo min nan. Da yake dai Allah ya yi ni da tsoro kuma ina son zaman duniya tunda na fara faso gardinta sai na ce tunda ba iya raka Christopher Musa bakin daga nake ba gashi kuma ina da abun faɗi na kuma yi sa'a ina daka babu mai gani na ballantana janar din ya ce a zo da ni na raka su filin daga bari na sa baki ko Allah ya sa mahukunta su saurare ni musamman ma ita gwamnatin Kano mai girma gwamna yadda duk ake ganin baikin mahukunta kan gaza katakus ko kau da kai ga yaƙi da ayyukan ta'addanci a Najeriya Allah ya sani kai dai ina kyautata maka tsammani ina da yaƙinin cewa kana da kishin al'ummarka kana kuma tattalin zaman lafiya da kwanciyar hankalinmu zan so do Allah mai girma gwamna ka saurare ni ka ji yadda wani kamfanin ƙwararru mai suna SBM Intelligence ya fidda wani rahoto babu daɗewa bayan da ya aiwatar da binciken kwakwa kuma na karan kai cewar daga watan Julin 2024 zuwa Junin 2025 ba rawar haka kenan 'yan ta'adda sun hallaka rayukan al'umma a jihohin arewa maso yammacin Najeriya kai ba zan iya kawo jimlar nan ba domin tana da matuƙar razanarwa Allah dai jikan waɗanda suka gabace mu sun kuma yi garkuwa da mutane 4,722 sun nemi kuɗin fansa naira miliyan 48 48 biliyan naira mai girma gwamna sun kuma yi nasarar karɓar kusan naira miliyan 3,000 daga hannun al'umma sun kuma koma sun siyo makamai da su akwai kuma ƙungiyoyin mayaka wadancan barayin daji kenan akalla ƙungiya 120 da kowace ke zaman kanta ƙarƙashin jagorancin karan kai a waɗannan jihohi na arewa maso yammacin Najeriya a jihar Zamfara kadai akwai
akwai mayaka sama da 30,000 a daji dauke da muggan makamai. Kuma can cikin dajin da suke zaune an tabbatar gwamnatoci gare su da tsari na shugabanci da dokoki irin nasu, har haraji suke karɓa hannun mutane, suna kuma da hanyoyin samun kuɗaɗen shiga domin tafiyar da mulki kamar dai yadda gwamnatocin halak irin naka ke yi a cikin gari. Jaridar Premium Times tun cikin shekarar 2022 ce ta tabbatar da wannan. Dokokin Najeriya kuma sun ayyana barayin nan na daji da sauran masu tada kayar baya a matsayin kungiyoyin 'yan ta'adda waɗanda za a hukunta ƙarƙashin dokokin yaƙi da ta'addanci na Najeriya. Tun cikin shekarar 2022 aka yi wannan shela, wancan lokaci zuwa yau kuma jami'an tsaro sun yi nasarar hallaka da dama daga cikinsu, ciki har da manya-manyan kwamandoji irin su Sububu, Alkawaji da ɗan ƙarami, sun kuma cafke yaransu masu tarin yawa waɗanda kowa yake zaman jiran ji da ganin ran da za a gurfanar da su gaban kotu ta zartar musu da hukuncin da ya kamace su. Amma har ya zuwa yau kusan shekaru 4 babu guda da aka yi wa hukunci. Idan har hukumar NDLEA mai yaki da kwaya a Najeriya cikin watanni 3 farkon shekarar nan ta 2026 kadai kwanaki 90 kacal za ta iya gurfanar da masu mu'amala da miyagun kwayoyi 974. Dubu babu kaɗan kenan a gaban kotu, a kuma zartar musu da hukunce-hukuncen ɗaurin kusan shekaru 300 su rarraba a tsakaninsu. Akwai mamaki kwarai a ce shekara 3 da rabi ba a iya hukunta ɗan ta'adda ko kwaya ɗaya ba a Najeriya. Mai girma gwamna, na zo maka da wannan alƙaluma ne na kuma ba da misali da ƙoƙarin da hukumar NDLEA ta yi domin kai da masu sauraro ku yadda cewa masu ɗamara na yin bakin iyawarsu kuma cikin ƙwarewa da sadaukarwa. Idan za su iya hallaka dubban mayakan da su karkashe manyan basawansu su kamo ɗaruruwa su miƙa wa hukuma, kaga ai sun yi nasu ko? Kudin ne dai duk da dai kai a karan kanka. Na gaya maka tun a farkon wannan wasiƙa, kai gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ina kyautata maka tsammani. To amma takwarorinka sun ki su kure a daka ta fuskar yaƙi da mutanen nan. A fahimta ta, sakwa-sakwan nan duk da ake yi fa bai wuce ganin cewa fitintunan nan da akan talaka suke karewa ba. Illa dai kurin bacin rana da ke sa jefi-jefi a ritsa da manya. Tun da kokayya nan ta cikin gida ce, ba kuma ta shafi darajar fasfo ɗin Najeriya. Babu wani poor rating ko ku uncomfortable rating da za ta yi wa tutar Najeriya da fasfo ɗinku a idanun duniya. Ballantana idan kun yi balaguro a tsangwame ku. Ita ko kwaya da yake matsala ce ta duniya. Ƙasashen ƙetare kuma na bibiyar azamar gwamnatoci yadda suke yaƙi da kwayar. Ai gashi ita NDLEA a kwanaki 90 kacal ta ɗaure 'yan kwaya kusan 1000, ɗaurin kusan shekaru 300. Shekaru 3 da rabi da ayyana 'yan ta'adda a matsayin terrorist. Ko kwaya ɗaya ba a gurfanar a kotu ba ballantana a ce an ɗaure. Girma gwamna, dakarun Najeriya suna da ƙwarewa, suna da kayan aiki, suna kuma ƙoƙari. Shugabannin ne dai kullum muke wa kallon basi da gaske. To amma kai gwamna Abba na jihar Kano, ina maka sha'awa don Allah ka zamo zakka cikin takwarori. Yadda ake kallon abin nan a matsayin matsalar gida, kai ma ka kalle ta a hakan, ka kuma fara wasafa matakan dakile duk wani yunkuri na kawo ta Kano. A inganta tsaron iyakokin jiha mai girma gwamna, a yi aiki da rahotannin sirri, kada a raina bayanai da shawarwari, a sa ido kwarai kan shige da ficen baki, a kuma kaucewa sanya siyasa cikin batutuwan na tsaron ƙasa da wanzar da zaman lafiya a gajeren zango. Girma gwamna, ina maka fatan alheri da tushen du'a'in Allah ya ci gaba da tsare jihar Kano da Kanawa. Mai sauraro, ambasadan zaman lafiya raya ƙasa da ci gaban al'umma Zule Dainin Karaye ne sunana. Na yi nan sai ka ƙara jina.